wai saboda Allah dan son annabi yaushe ne zan daina tuna miki akan cewa ki daina yin wasa da aikinki. Are you sure we are saving this community? Wai dauka kake? Dauka nake. Kasu magani ne wasa. Insha Allah nan da ba daɗiya muna nan muna bincike za mu gano muku wanda yake bayan wannan abubuwan yake aikatawa yake kashe wa'annan 'yan ta'addan. In Allah ya soya da za mu kawo muku shi kuma za mu bayyana muku shi. Aiki ya riga ya kammala. Za ku gana rikici ko? Sunana Ali. Mutane suna mun kallon mahaukaci. Ko mai dalili? Amma wallahi I'm a problem in the hip hop game. Nasa rappers in adashi for a clean video. I'm a mafia, tabani wallahi babu lafiya. Fasara wa lafiya, ina da fans Zaria. Nike sama rapping flavor ko da babu kafiya. Mama tell me aje lafiya na dawo lafiya. Seeing is believing, I've been working every season. In ka iya lamarin ba maganan tsafi. Babu guru babu laya.